kowa kira shi yaki shi zai ci ba dan ba. Tafiyar maza maza ke yi ba a sanya mata hakuri zama da yaro wataran yana da rana. Tokai sama kowa kira shi yaki shi zai ci ba dan ba. Tafiyar maza maza ke yi ba a sanya mata hakuri zama da yaro wataran yana da rana. Haka Tokai sama farko na gode Allah sarki mamallaki, sarkin da ya nufa tafiyar ku babu sauri, sannan ku zan fahimtar abu da tana da rana. Allah ya kare danku na zaman ku yan uwana. Tokai sama komai da lokaci ni ba zan yi dan uwa ba. Allah ya samu gane da zaman mutum wuya, amma idan a daure wata ran yana da rana. Ba a iri da gero in ba a sussuka ba. Tokai sama saka aha amanar aminu SP ango na sa'adiyya, ya nuna so da kaunar da yake da ku gaba dai. Allah ya kare kaunar da kuke da yi gaba dai, dan ba ka gane mai son ka in ba shi kayo ba. Tokai sama kai rana dubu barawo shi zai ta sata kaya, rana daya ta mai kaya in ilahu ya so. Dumai ne na kisa kanka kadan kadan ka gano, ciwo da lokaci dai lafiya kadan kadan dai. Tokai sama Allah ya kara himma ango na sa'adiyya, yanzu gaisuwar masoya ce zanayi gaba dai. Allah ka bani damar tafiya na je na dawo, in ba dare ashe ko kuma ba a kai da rana. Haka Tokai sama farko na kai da shaf asuman na ya baka gwarzo, sannan na amsa dau baban gayun kuna shi, sannan na gaida sala da Muhammadu, na gaida zakuɗa alhaji na ya baka kai ma. Haka Tokai sama sannan Muhammadu angon shafara kai ma, yan nasi na ya baka da azizi na yi kuma, bilyayi na ya baka jibril ina ya baka, da Muhammadu yaron haji ya gida libata. Haka sama kai aha abakar ango na aisha na ya baka kai ma, mamman sani ina da baba na yi kai ma, mamman ina ya baka. Allah ya bar ku tare, na gode Allah dan shi ne ya haka kanu. Haka sama sannan na gaida zaki ango na sa'adiyya, ina ya ba maka Allah ya bar mu tare. Allah ya sa amana mu da mai riko da juna, bakin su can mun ke da rijiya da baya. Tokai sama duk masu kulle shari ya tsaya a kansu su dai, don mu riga su mun ce Allahu rabbana. Allah ya samu taje duka yan uwa gaba dai, Allah ya samu kare duka duniya kalau.